kashe da haka yayi a bar shi a kunne saboda wasu ba komai yayi Allah. Ni ban san بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله muna ci gaba da karatun littafin Ashifa in aka ce Ashifa a mafi yawan duniyar musulmi da an faɗa an san ana nufin littafin Al-Qadi Iyad ko da yake a tarihin musulunci akwai littafai wanda suka ɗauki wannan sunan mafi shahara guda biyu ɗayansu sai da ya zama marji'i wato littafin da ake koma masa a ilimin lafiyan jiki a duk faɗin duniya wato duniyar musulmai da duniyar waɗanda ba musulmi ba har shekara 200 ko 300 da suka wuce shine marji' mafi girma a cikin ilimin tib a dukkan duniya na shahararren malamin falsafan nan ne Ibn Sina ko da yake malamai suna maganganu akan shi amma dai shahararren littafi ne wanda ya yi tasiri to sai kuma na biyu wannan shine Shifa'ul Arwah shi kuma wanda shi ma littafi ne da babu irin sa a maidan ɗinsa kamar yadda muka taɓa faɗa ko ko muka faɗa a muqaddima muna cikin karatu ina zaton za mu tashi ko ba nan bane ma dai sai mu tashi daidai nan din fa innaka karrarta alayya su'ala haka ne to alhamdulillah watan Qadi Iyad ya ce ka tambaye ni ka maimaita wato kana ta tambaya cewa in samar maka da wani littafi wanda zai tara at-ta'rif bi qadri al-mustafa watan zai tara ta'rifi da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato qadru anan yana nufin girmamawa wasu da dama sun fahimci qadru a matsayin matsayi wanda yake ba abin da yake nufi ba kenan suka ga cewan kaman akwai wuce iyaka kila shine dalili kamar yadda wasu suke cewa da Ibn Taymiyyah yayi suka a cikin littafin yake cewa laqad ghala hadha al-mughayribi wato yana nufin ghala ya wuce iyaka da yace zai iya ta'arifi bi qadril mustafa a ganin wasu wato shi ma yayi ne a babin girmama girman lamarin manzon Allah wane ne ya isa in ba Allah ba ya ta'arifi da girman matsayin manzon Allah da yawa daga shurrah ma sun fahimci haka a qadr din a matsayin matsayi to amma dai ba shi bane gaskiya ana nufin girmamawa ne ma qadarullah haqqa qadrihi wato
gwargwadon girmama wanda ya cancance shi, watan ma azzamullaha haqqa ta'zimihi, ba su girmama Allah subhanahu wata'ala yanda yaka wajaba, su ba qadr ne wancan wanda yake nufin matsayi ba, wannan kan ba wanda ya sani, shine al-miqdar ko al-miqdar, matsayi, wannan ba wanda ya iya sanin sa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala. Al-Mustafa sunan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi da kansa sallallahu alaihi wa sallam ya kira kansa haka ko a hadisin inna Allah astafa min waladi Isma'ila Quraishan ko wastafa kinanata, wastafa min kinanata Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim ko wastafani. To kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama Mustafa kenan, tunda ya ce Allah istafahu. Dama kuma a haka ne ake cire sunaye wanda suke na sifofi, wato wanda yake zababbe ne na Allah subhanahu wataala. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikram, da kuma abin da ya wajaba akan mu'minai ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na matukan girmamawa da kuma ɗaukaka sha'aninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ambace shi dole mutum ya salati gare shi sallallahu alaihi wasallam, idan bai yi ba ya zama mafi rowan masu rowa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda malamai suka ce a ka'idan sallah, idan mai sallah yana sallah, duk wata alaka da za ta haɗa mai sallah da na wajen sallah tana ɓata sallah, banda salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa. Ko idan mutum yana sallah ya ji wani ya ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cikin sallah, ko sallansa tana nan. Saboda mene? Saboda ma yastahiquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ikram. Wannan kuma ga yana a cikin wato alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala yana gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu wa tuwaqqiruhu, wato ku tsananta, wanda yake kuma zamu ga wannan cikin tarbiyyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayan su, wanda ya zama wato idan suna zaune a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yanda Amr ibn al-As Allah ya kara masa yarda yake faɗi lokacin da ya zo rasuwa, ya ce ya wuce da yanayi guda uku a tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanayi na biyu shine mahallu shahid, ya ce lokacin da yana zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, baya iya sanin wani kalan tufafi ne a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani kalan rawani ne akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in sun koma gida su tambayi yara su faɗa masu, saboda tsananin tauƙiri ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin girmamawa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma duka haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suke. Mun san dukan mu hadisin Suhail ibn Amr ko wanda aka zo ranan hadisin Suhail ibn Amr wanda aka zo ranan sulhul Hudaybiyya. Al-Mughirah ibn Shu'ba nan ne na ta so ku faɗi sunansa, ko ba wanda ya faɗa, ko ba wani karatu ne da Al-Mughirah ibn Shu'ba Allah ya kara masa yarda gaba daya, yana tsaye yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagi da ya koma wajen ƴan uwansa shi watan Amr ibn Mas'ud ko Suhail ibn Amr, yake cewa wallahi, amma dai Suhail ibn Amr din shine yafi inganta, shine da yake duka biyun sun zo. Banga naje wajen Kaisar a cikin mulkinsa, naje wajen Kisra cikin mulkinsa, ya faɗi irin wuraren da ya je, ya ga sarakuna kala-kala,
yace amma bai ga mutane waɗanda suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa wasallam suke girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Mun gani duka mun sani yanda magana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam na zaune idan aka ɗaga murya Allah ya ce wannan abin zai bata aiki gaba ɗaya. Ɗaga murya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune. To kuma haka wannan ladabin ya ci gaba har bayan komawan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ila rafiqil a'la, wanda suka zo daga baya tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wannan ladabin sayyidina al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, Imam Malik ibn Anas, zamu gani a cikin Ashifa. An taba wani lokaci yana cikin karatu da yake a wannan wajen yake karantarwa, kuma yana karantar da hadisi ne. Kunama ta harbe shi sau 17 ko sau 16, ya kasa motsawa daga inda yake, saboda yana cikin karatun hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasa motsi, sai dai jikin shi ya rika komawa green, bulu, yana canza kala saboda zafin dafin kunama. Sai bayan ya tashi wani ya tambaye shi, ya ce wallahi kunama ce take harbin, sai da ta masa harbi 17. To amma yana zufa, jikinsa na canzawa, amma ya kasa motsawa saboda girmamawa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake karantar da hadisinsa a cikin masallacinsa sallallahu alaihi wa sallam. To haka dai duka wanda suka zo baya, wanda suke da rabo cikin wannan ma'anar litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, haka suka ci gaba da kasancewa tare da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma hukmu man lam yuwaffi wajiba azimi dhalikal qadar. Menene kuma hukuncin wanda ya taƙaita cikin baiwa wannan ƙololuwan matsayin haƙƙinsa, cikin jinginawa, cikin yin ladabin da ya dace da wannan matsayin? Mun dai ga a baya yanda iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin, amma mun ji yadda Allah subhanahu wataala yake magana da su, yana in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ko wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Mun ga yanda mafi girman sahabbai sayyidina Abubakar da Umar, Allah yake la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, da sauransu. To idan dai har ummahatul mu'minin za a faɗa masu haka, idan har mafi girman sahabbai sayyidina Abubakar da Umar za a faɗa masu haka, to kaga kowa sai ya shiga taitayin sa kenan. To menene hukuncin wanda bai bada wannan kaga anan alqadaru shine matsayi, ko gwargwado ko alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin qadaruhu. To kaga watan zalikal qadar, bambancin alqadaru da alqadru, ko ba kuma wancan alqadru na alqada wal qadru. Aw qassara fi haqqi mansibihi aljalil qulamata zufrin, koko ya takaita a cikin bada haƙƙin matsayinsa sallallahu alaihi wa sallama madaukaki, kwatankwaci, ba wai takaitawa kwatankwacin farcen da ake yankewa a zubar, watan abu dai ana nufin takaitawa mafi kankanta. To wanda ya irin wannan takaitawa mafi kankanta ne idan bai shafi janibin manzan Allah ba, amma in ya shafi janibin manzan Allah babu karami, ko mun ga yadda zama a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da girma wajen Allah bayan an gama cin abinci. Sai mu ji Allah subhanahu wataala yana gaya mana innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum adhaban muhina. Ko saboda mene? Saboda zama a zauna, watan babu kawai a ciki. Mun ga yanda daga murya
masu rabo Thabit ibn Qais Allah ya kara masa yarda da yaga cewa shi muryan shi ga yanda yake sai ya koma ya daina fitowa ma majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda yana tsoron ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daga murya ayyukansa duka su lalace an tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun saboda haka komin kankantan abin da mutum yake zato ba wani abu bane a haƙƙin ni da kai in aka yi mana a haƙƙin sauran mutane idan aka yi masu idan aka yi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ɓata aiki ne gaba ɗaya Allah ya kare mu wa an ajma'a laka ma li aslafina wa a'immatina fi dhalika min maqal yace kuma in tara maka abinda magabatanmu wato magabata na kwarai idan aka ce as-salafu mustalah ne hadith wato aka ce mustalah hadith wato mustalah ne samamme wanda aka same shi daga baya dan ya nuni zuwa ga mutanen da suka zo a karni na farko da karni na biyu da karni na uku saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum waɗannan mutanen ɗaukacinsu watan gaba ɗayansu an yarda su ne mafifitan al'umma kuma addinin musulunci galiban da ilimi na addini da komai waɗannan mutanen sun kai ƙololuwa a ciki kuma iliminsu ilimi ne wanda yake ya taƙaitu galiban a cikin abin da yake cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam watan al'umma ba su cakuɗa ƙwarai da sauran al'ummu ba an sami wasu ilmoma baƙi sun shigo cikin addini duk da yake na'am an fara samu ɗin amma ba su yawa ba saboda kamar yadda muka sani a tun zamanin al-Ma'mun tun kafin zamanin Ma'mun ma in zamu so ta haƙiƙi tun zamanin Banu Umayya an fara samun wannan ikhtilaf ɗin da farisawa da sauransu ilmin su ya fara gangarowa cikin al'ummar musulmi to amma dai a zamanin al-khalifatul Ma'mun shine aka yi wannan shahararren saura ilmiya din inda aka kwaso duka kayan da ke baitul hikma na Rum aka aiko su ƙasar musulmi aka haɗo da kuma turawa masu translation aka zo aka yi ta aikin tarjama waɗannan turas ɗin na turawa zuwa ilimin larabci zuwa larabci malamai suka yi ikbabi a kansa wanda ya haifar da abubuwa da yawa na alkhairi a gefe kuma ya haifar da abubuwa da yawa na cutarwa daga cikin abubuwan da ya haifar na cutarwa jayayya a cikin mas'aloli na ilimi a ƙimai wanda ba su da amfani su ma yahudawa sun gaji da su nasara sun gaji da su suka jefo mana irin mas'alan qada wal qadar shahararriyar mas'alan nan irin mas'alan har mas'alan kalamullah a wannan lokacin ne aka yi ihdathinta da mas'alan al-kalam da mas'alan khalqu af'alil ibad da makamantan waɗannan mas'aloli dai wanda suke babu wani bukata mai ƙarfi cikin ga al'umma zuwa ga karantansu wanda da yawa daga cikin ilmul kalam ya gino akan waɗannan mas'alolin shi ilmul kalam ma sunan nashi kansa ya samo asali ne daga wannan maganan kalamun lahi ɗin shin ƙadimi ne ko hadithi wannan jayayyen da aka yi ta yi wanda ya haifar masu na al-Imam Ahmad ibn Hanbal shiga kurkuku mihinan sun shahararriya da bulalan da aka yi masa da abubuwa dai da yawa ya jawo da yawa daga cikin a'imma sun gamu da jarabawa mai yawa tun daga su al-Imam Malik Allah ya kara musu yarda zamanin su bai karfi kwarai ba amma daga baya abin ya tsananta saboda harakatul i'tizal to ala kulli halin waɗannan mutanen su ake ce ma as-salaf wanda suka zo bayan su kuma ana kiransu al-khalaf cewa al-khalaf ba itlaqi ne na batanci ba kamar yadda wasu suke zato da an ce khalaf kamar zagi ne ba batanci bane kawai dai ana kamar wani iyaka ne na zamani cewa duk wanda suka zo a wancan zamanin ana kiransu as-salaf saboda wato sun fi kusa da fitra bayan cakuɗa da turawa wata na ce turawa mutanen Rum mutanen Farisa da sauransu
da yanda kuma ilmoma suka zo suka shiga cikin juna, ilmin addini aka zo aka ciccika shi har mafi muhimmancin ilmoman addini ka dauki irin su ilmin usulul fiqh zaka sami falsafa da yawa a cikin sa da dai ilmoma da yawa kamar ta hanyar mantiq da ilmoma da yawa dai na musulunci an shigar da abubuwa da yawa wanda a asali addinin musulunci ya wadatu daga irin waɗannan abubuwan ko da yake al-ilmu bi kulli shay'in khairun min al-jahli bihi. To ala kulli halin abinda nake so in faɗi shine wannan. Dan haka a addinin musulunci ba wanda ake koyi da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa kuma ana koyi da shi ne gwargwadon koyinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka babu wata shari'a a cikin addini da aka ce ai koyi da wasu mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata mun fahimta, illa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda koyin su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kamar al-Imam Malik wannan saboda fadin fiqhun shi kuma ko in ya ga sahabbai sun aikata abu sai ya ce wannan abin haka manzan Allah yi, tunda kaga sahabbai sun yi shine dalilin wannan masdarin nashi daga cikin masadirut tashri'i na amalu ahli al-madinati ko da ya shahara da shi. To haka dai shi kuma al-Imam Abu Hanifa saboda garinsa babu sahabban da yawa, akwai ɗaiɗaiku kuma shi tabi'i ne ya haɗu da sahabban, to saboda haka shi kuma in ya ga sahabi shi ma ya aiki sai ce wannan zai iya zama hujja allazi yusta'nasu bihi, ba yana nufin shi akan kansa hujja ba, sai ya kira abin amalur rawi, yana nufin arrawi min sahaba, shi sahabin da ya ruwaita. Saboda a Kufa ai sahabban ko a Iraq amatan sahabban ba yawa suke da shi kwarai ba. To don haka in aka ya ga aya ya aikata aiki sai na kiran abin, amma a hakika bambancin amalu ahli sahaba da amalun rawi bambanci ne na yawan sahabban da suka aikata din kawai. Watan amalu ahli madina sahabban da yawa, amalun rawi kuma sahabi ɗaya ne, amma kusan duka a ƙarshe suna nuni zuwa ga girmama watan abin da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke kai ne. Allah ya taimake mu. So haka kuma as-salaf in aka ce as-salaf daga cikin waɗannan ba ana nufin duk mutumin da ya zo a wannan zamanin wanda ya shahara cikin malamai shikenan ya zama wanda za a yi koyi da shi ba, a'a ana nufin ɗaukacin su. Dan haka akwai da yawa wanda suka zo a wancan lokacin wanda suke kuma in fact ma dukkan al-firaqud dalla, idan malamai suka ce al-mubtadi'a wato yan bid'a suna nufin ɗaya daga cikin firak guda 4 ko 5. To duka waɗannan firak ɗin an same su a wannan zamanin salaf ɗin. Na farkon su ne khawarij su suka fara, wanda suka fara bijire wa sayyidina Ali, suka zo da abubuwa dai suka ce babu hukunci sai alqur'ani da hadisin manzon Allah ko alqur'ani kadai, suka yi ta dai maganganu. Suna da aqidu baki daga ciki shine kafirta musulmai saboda sun saba musu, ko a ce saboda sun gansu sun yi tashabbuhi da wani sabo. Firka ta biyu su ne rafida, wanda su kuma kamar raddu fi'il ne na wannan kharijancin, waɗanda su kuma suka yi guluwi cikin sayyidina Aliyu Allah ya kara masa aminci, suka shiga ba'an a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka shiga batanci cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kiyarda da mafi yawan sahabbai in ba wanda ya bi sayyidina Ali ba. Suna dogara da wani hadisi ba shi kadai ba da wasu abubuwa, amma daga cikin mafi girman abin da suka dogara da shi na tasnifin mutane, duk wanda yake tare da sayyidina Ali shine za a bi, wanda bai tare da sayyidina Ali batacce ne, shine hadisin waiha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nar. To amma mun yi bayani da yawa akan wannan hadisin me yake nufi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba wa Ammar al-Bishr cewan 'yan tawaye za su kashe shi, za su shahadantar da shi, zai zama shi yana kiransu zuwa ga aljanna, su kuma suna kiransa zuwa wuta. To sai sahabbai masu taufiki a cikinsu, dukkan sahabbai masu taufiki ne afwan, sahabbai da dama sai suka dinga kula suna jira su ga yaya Ammar zai rasu. Da Ammar ya tashi rasuwa sai ya rasu yana cikin rundunan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu a mawqi'atu Saffai. Kuma ana yaƙi da waɗanda suka zo da niyyar ɗaukar sa'ar ɗin Sayyidina Uthman
to saboda haka kawai sai suka raba, sai suka ce duk wannan wanda suka zo suka yaƙi wanda Ammar ke cikinsu to waya ƙunahu ilan nari ne. To amma malamai abinda suka ce da wannan ba yana nufin yad'unahu ilan nari suna kira zuwa ga wuta bane, a'a yad'unahu watan kawai ana abinda hadisi yake nufi Ammar yana kan gaskiya, masu yaƙan wanda Ammar yake tare da su suna kan kuskure, shikenan ma'anan yad'uhum ilal jannati wa yad'unahu ilan nar. Wannan kuma yana nan da yawa a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sami lokaci za mu yi tafsirin amfilan shi, amma dai muhimmin abu ina so a fahimci salaf ba wani mustalah ne wanda yake yana da asali a cikin addinin musulunci ba. Mustalah ne hadith da aka same shi bayan wannan alqurunul salasa din, qurunul khairiyya din. Da yawa daga irin waɗannan ba wannan abin kadai ba, wannan abin kadai ba. Muna yawan bada misali kalmar aqida babu shi a alqur'ani ko hadisi. Aqida ba inda aqida ta zo a cikin alqur'ani ko hadisi, ba dan ba ta da muhimmanci ba, kawai dai mustalah din hadith ne, fararre ne, daga baya aka same shi. To anan dai aslafina ana nufin waɗannan wanda suka zo alqurunul thalatha, qurunul khairiyya din, a immatina kuma yana nufin malaman su wanda suka zo bayan alqurunul thalatha, malaman su wanda suke abin girmamawa. Wa ubayyinahu bi tanzili suwarin wa amsal, kuma in maka bayanin shi ta hanyar kawo aikatattun misalai, in kawo maka misalai, in kawo maka abubuwan da suka aikata tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ya suke wajen girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya suke in an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya suke in suka ga ana neman a taɓa ai wasa da girman janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'lam akramaka Allah annaka hammaltani min zalika amran imra. Yace to ka sani Allah ubangiji ya girmama ka, lallai ka ɗaura min lamari mai nauyi, ka neme ni da abu wanda yake mai nauyi. Wa arhaqtani fi ma nadabtani ilayhi usra, kuma ka ƙara ma'anan ɗaurawa, arhaqa gajiyarwa ne, amma dai abin da yake nufi ka ƙara ɗaura min cikin abin da ka kira ni zuwa gare shi, ka nemi in maka, to ka ƙara haɗa ni da wahala mai girma. Ko kamar can wala turhiqni wa arqaitani bima kallaftani murtaqan sa'ba, kuma ka ɗaura ni akan wani matattakala, wani bene, wani hawa, wani tudu mai wahalan hawa, ka nemi in haushi. Watan arqaitani anan istarqaitani, waton ka nemi hawana, wani hawa mai matuƙan wahalan hawa. Mala alqalbi ru'ba, wanda ya cika zuciyana da firgici da tsoro saboda magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa innal kalama fi dhalika yastad'i taqdira usulin wa tahrira fusul. Yace domin magana cikin wannan lamari yana buƙatan a aje tobula na foundation muhimmai. Watan kamar yadda ka sani ilimin addini gaba ɗaya usulun wa fusul. Watan akwai ilimin da ake kiran su usul wanda su foundation ne, kamar ilimin tauhidi, kamar ilimin haka dai waɗannan ilmoman, kamar banda kuma ba wai kuma ilmoman ulumul ala ba. Watan an ce usul anan watan ilmoman da suke rasa imani ne, ko
ba addini ba akwai irin wannan ilmomin ba, sannan a cikin kowane ilimi kuma akwai wannan. A cikin ilimin fiqh akwai usulul fiqh shine usul din, akwai furu'ansa ko, to anan yake cewa yana buƙatan takdirin usul din, watan dole sai ka koma ka san menene usul din daga alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene alqawaidul asliya a cikin addini gaba daya, sannan kuma ka tahririn fusul din, watan abin da za a daura din kenan akan ginin, su ma ya zama ka kyautata fahimtar su, ka kyautata warware su. wal kashfa an ghawamid wa daqa'iq min ilmi al haqa'iq, da kuma kashafin gawamidu da daƙa'iku. Watan gawamid da daƙa'iq kwatankwacinsu da mutum zai fi ganewa, in aka ce gamidu watan abin da yake mai gumudi, mai wahalan ganewa, amma abin da za a fi gane shi idan mutum babba mai lafiya mai ƙarfi yana cikin duhu da idonsa da komai da lafiya, yana cikin duhu an kashe fitila, ai baya ganin abubuwan da ke wajen ko, amma kila yana ganin dishi-dishinsu, yana ganin dishi-dishinsu ɗan alamansu. To yanzu waɗannan abubuwan gawamid ne gare shi, domin zai ta ƙoƙarin ya gane, ya ga kujera ya haɗe da tebur nan wajen kamar mutum ne, kamar labile ne, haka ko, to sun zama gawamid. Amma da ƙa'iq fa su ne abubuwan da saboda ƙanƙantansu mutum ba zai iya riskansu ba, wasu ƙananan abubuwa zarrat wanda dan ƙanƙantansu ga idan ga hasken ga komai amma ba ka iya ganinsu, to ga gawamiduna ko. To da ƙa'i kuma ga hasken amma saboda ƙanƙantansu da dukkansu ba sa iya riskuwa. To kaga idan waɗannan suka haɗu aka ce ana neman bayyana gawamidu da daqa'iq, domin daqa'iq sun fi wahalan bayyanawa akan gawamid, domin gawamid abin da ake nema kawai a sami fitila da zai haska, amma daqa'iq to su tafiya ne mara iyaka. Wata rana ina magana da wani professor a ilimin microbiology, yake mun bayani, ya ce wannan ƙwayoyin halitta da muka sani, ya ce to in ina so in gane girmansu, in ɗauki gashin mutum in zan iya ganewa gashin mutum, to a faɗin gashin ba a tsawonsa ba, a faɗi za a jera dubu za su yi layi a faɗin gashin, ba a tsawonsa ba, za a jera guda dubu. To kuma su waɗannan ƙwayoyin halittan ɗan adam yana ci gaba da bincike sai ya gano akwai abin da su kuma bambancinsu da wannan halittan da aka gano kamar bambancin mutum da kiyashi. wa yakhluqu ma la ta'lamun, wannan duka abin da aka sani ne a 21st century. A 22nd century ko nan da shekara 10 ko 20 Allah ne kada ya san me dan adam zai sani. To duk a gama sanin nan kuma wa yakhluqu ma la ta'lamun subhanahu wa ta'ala. Kuma duka waɗannan duniyoyi ne masu zaman kansu, awalim ne masu zaman kansu, masu rai, daɗin daɗawa masu rai, da gaɓoɓi da idanu da dukkan senses da kake takama kana da su, su ma duka Allah ya yi musu irin nasu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Min ilmi al-haqa'iq, watan a cikin ilimin haqa'iq, ka san ilimi kala biyu ne. Mun yi magana kwanaki a cikin karatun mu dai na Ashifa, bambancin ilimin yaqini da ilimin zan. To ilimin yaqini shine ilmul haqa'iq. Ilimin yaqini, ilimin da baya ginuwa akan zato. Ilimin duk sauran ulum da za ka gansu yawanci duk zunun ne, zanniyat ko, amma akwai ilmul haqa'iq, ilimin da shi ba zato bane, yaqini ne. Mun ba da misalin ainul yaqini, haqqul yaqini da sauransu. To wannan ilimin mimma yajibu lin nabiyyi wa yudafu ilayhi aw yamtani'u
aw yajuzu alaihi. Wato daga cikin abin da ya wajaba ga mu'mini ya yi itiqadin shi a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na girman matsayinsa da fifikonsa akan dukkan halitta da ismansa da bambancinsa da dukkan sauran mutane. Mutum ne ba kaman mutane ba, ko mutum ne ba kaman mutane ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aw yamtani'u wa yajuzu alaihi, da kuma abinda ba zai yiwu a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ba, na daga abinda za a iya jingina wa sauran halittan Allah da sauran mutane, da kuma abinda a'a jaiz ne zai yiwu a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yiwu. Ko da yake malamai har wannan din ma, kamar yanzu misali ka dauki sahawa a sallah. Sahawa a sallah irin sahuna da za mu yi ni da kai, mu shagala daga sallah har mu manta da wani abu, mu gafala, ni sahu mimma yamtani ulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ga hadisin Zuliyadaini, ko ya faru ma har kaman sau 5. To yaya? Sai malamai suka ce a'a, wannan sahun fillahi ne. Akwai sahun fillahi, akwai sahun anillahi. Shi sahun fillahi saboda istigraki cikin shuhudin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda istigraki cikin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, har sai a yi sahawa akan adadin raka'o'in da aka yi, saboda tsananin nutsuwa tare da Allah da istigraki da daɗin ganawa da Allah. Da wata an san istigraki ko? Hausar ce. Ne a manta adadin raka'o'i, saboda adadin raka'o'i ma mina suwari, don aka yi istigraki cikin shuhudu dhat qad yajlibu sahwa lakinnahu sahwun fillahi subhanahu wa ta'ala. Shi ko wanda zai je ya shagala ya fara tunanin kasuwansa, ko ya fara tunanin ya bar shago bai rufe ba, ko ya fara tunanin wata matsala da ta faru tsakaninsa da wani ɗazu, ya sa sallansa a sami halal, wannan sahun anillahi. To duk irin waɗannan idan suka faru dole bawa ya bambance. Duk da malamai sun ce hadisin bai inganta ba, an ta maganganu akan shi cikin ballagat din al-Imam Malik a cikin Muwatta, ko ana la ansa, ko inna ma ansa au unassa li asunna, ko li asunna. Idan har aka jingina mantuwa ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to dan ya sunnatar ne. To haka dai abubuwa da yawa wanda ga sunan a waƙi'i mimma ya juzu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, to a mimma yamtani lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama in kana ya juzu li wa laka, ko ara min khalfi kama ara baina yadayya, ko da sauran makamantan wannan sallallahu alaihi wa sallam. Au ya juzu alaihi, da abin da zai yiwu gare shi sallallahu alaihi wa sallam, kila saboda insaniya, karka ce bashariya, domin bashariya duk inda aka ambace ta ana magana ne, na'am, qul inna ma ana basharun mithlukum, wannan bashar ne, amma basharun mithlukum yuha, basharun yuha, ko kuma har bashariyar ta sama wannan kam tun kamar shekara 20 mun yi wani karatu, kusan shekara 20 yanzu, ko annabi mutum ba kaman kowa ba, ko mutum ne ba kaman kowa ba. To har a wannan ma an ka koma sai ka ga gashi bashar din, amma bashariyansa sai ka ga bawalinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallam ana sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce ma wacce ta sha laqad tazarti minan nari bi hazar, ko sai ka ga hannunsa sallallahu alaihi wasallama
yana jifa Allah yana cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai kaga idonsa sallallahu alaihi wasallam yana ganin dukkan duniya gaba ɗaya, ba duniya ba, hadda lahira, hadda lahira. Yana zaune a nan sai a kawo mashi aljanna har ya sa hannu zai ciro maka abin cikinta. Yana zaune a nan yana ga maka ga wanan nan cikin aljanna, ga wanan nan cikin aljanna, ga wanan nan cikin wuta. Ba wai an kusantar masa da lokaci kawai ba, a'a har zamani ma an mayar masa da shi ɗaya. Muna zaune a nan, kana duniya, baka koma zuwa ga Allah ba, bai koma zuwa ga Allah ba, amma ga mutanen a duniya, ga su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga su kuma cikin aljanna. Ga kanan cikin aljanna, me kake yi ne haka ka sami wannan matsayi? Ga kanan cikin wuta, ya ce ma wani ga kanan cikin wuta, yana rayuwa cikin mutane, an ce mashi kuma ga yanan cikin wuta. Kaga duk zamunna sun koma ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waje gaba ɗaya wuri ya koma ɗaya, har abin da ke bayan waje ma ya dawo ya zama ɗaya gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ya ɗauki sahabi a kafaɗansa sallallahu alaihi wasallama, sai sahabin ya ce inda na so sayyidina Ali karramallahu wajhahu, inda na so da na kwaso taurari a sama, saboda sai na ji kawai ba wai in ɗaura abu a saman Ka'aba, in saro gumakan saman Ka'aba ba. Ka'aba ba za a saro gumakan samanta, sai a ɗauki mutum, kaga Ka'aban nan da tsawon ta fa na yanzu da ka sani, sai a ɗauki mutum a sa a kafaɗa na mutum. Al-insan na sa da alif da lam fa, al-insan sallallahu alaihi wa sallam. Sai wanda aka ɗaura ɗin nan sai ya ce da na so da na kwaso taurari, da na shafo taurarin sama sallallahu alaihi wa sallam. Ire-iren waɗannan dai suna nan a cikin sirar rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke nuna maka janibin bashar ɗin ma to wani abu ne daban sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ko? Ku yi haƙuri, za mu yi ta karatun a hankali, ba mu sauri. A yi haƙuri. Wa ma'arifatin nabiyyi war rasuli wan nubuwati wal mahabbati wal khullati wa khasa'is hadhihi darajati al aliyya. Ina ganin za mu tsaya haka, mu bari mu tashi insha Allah sati mai zuwa idan Allah ya raya mu. Ko da yake sati mai zuwa rana irin ta yau bana ƙasa, sai in Allah da sai dai idan Allah subhanahu wataala ya dawo da mu insha Allah ba zan yi tafiya. In Allah ya dawo da mu insha Allah za mu ci gaba. Allah ya karba, Allah ya fahimtar da mu daga cikin ma'anonin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon zama masu cikakken ladabi ga shi sallallahu alaihi wasallam da ma'anoninsa, ga kuma dukkan waɗanda suka gaji wani abu daga cikin gadonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.